wata sabuwa a cikin 'yan hisbah akwai masu neman mata kuma manyan su ne. Idan na ce zan kira suna abin ba zai daɗi ba, in ji jarumar Kannywood Shehu. A wannan rana ne dai wannan jaruma ta fito da wannan sanarwa. To karka manta ka danna subscribe a cikin wannan channel ɗin tamu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos irin wannan. Za kuma ka saurari wannan labari ne daga wannan channel ɗin tamu mai albarka. A cikin 'yan hisbah akwai masu neman mata kuma manyan su ne. Idan na ce zan kira suna abin ba zai daɗi ba, in ji jarumar Kannywood Shehu. Jarumar ta mayar da martani akan kama Sadiya Haruna da hukumar hisbah ta yi saboda zargin nuna tsiraici da kalaman batsa a social media. Ita dai wannan wacce aka kama ta kasance ta ƙaurin suna wajen yaɗa kalamai na batsa da abubuwan da basu dace da addini da kuma al'adar yankin da take zaune ba. To, koma dai menene? Mu da fatan mu Allah taimaki mai gaskiya. Hukumar hisbah Allah ya ƙara mata ƙarfin imani kuma Allah ba su ikon gudanar da aikin Allah. Ita kuma wannan jaruma ita ma Allah ya ba ta ikon ganewa. Kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe a cikin wannan channel ɗin tamu. Idan kuma tun a baya ka subscribing, muna so ka danna mana like ka sharing. Sannan kuma kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura videos masu muhimmanci irin wanda kuma daga zarar mun ɗora za ka samu bidiyon mu. Allah kuma gaba ɗaya mai shiri zukatanmu ya raba mu da sharrin shedan. Mun gode.